Alhaji, wannan ni da gera ma? Wallahi shi ne zuma kana gayyato Alhaji Adamu ne zo duba gidan ya gani. Ai kyau gaskiya. Yanzu ina Alhaji Adamu yake? Mun yi waka da shi yana zuwa. Zuwa Alhaji ya maganan gonan nan ne? Gonan labari ni na riga da na barbara wannan da Allah saboda abun da ya min nan ya riga da ya gama da ni ne bayan da na iya da shi. Da ma a ce na san kowaye ne. Da shi ne zan ce zan dau mataki amma ban san kowaye ba ni kan na riga da na bari amma duran da na kama mutum da hannun shi ya yi kyau ba. Alhaji Adamu ya ne? Ka so kenan. An samu kai so kenan. Ya to ina ga mutan kuma? Na barta ba. Ya kyau. Ga daman na kira ka ne akan ga sabon gidan da yake gida na ce bari ki yi dama a sai an farin ciki. Na san ya ta shi ke. Ana ruwan sama jinaka yana jizo na wayo. Wani yaran suna buga window na. Kuma waye? Me haka? Kai kuma waye? Kai na musulmi ne? Ni ba dan musulmi ba, ni dan ubanka ne. Ubanka zan yi. Sai babanka zan je in ga tun da haka ne, kai baka kai ni da kai ba. Kai za ka min wazi, dan kan haife ka na mana wazi. Alhaji kan malam Mustafa ya dade yana mana wazi ba irin na. To me hana ka gabi? Me hana ka gabi? Na ruwanka, kai kai ban kudin sha ne. Ko kai kai ban kudin sha. Bari ka ji an gaya maka idan mutum yana yin abu kai ga guri za a zo a gaya masa gaskiya sabida ka dinga ji na wana baka san me kake ciki shi yasa baka san me zan gaya maka ba yani suka ji idan mutum yana abu dole ne a gaya masa sabida Allah ya ce ku ji tsoron fitina idan ta jungulo muku da wanda ya sani da wanda ba ruwansa da wanda ya sha da wanda bai sha ba duka Allah zai hada ya ku musa ku gaba daya shi yasa zamu gaya ma gaskiya ya rage naka bi daga kai mu ga mu soki ake na juma da sai to ka bi hakuri duk da ba da kudi kare ba zan ma hakuri ba da ubanka zan je yi a kai gara da shirye ka a wurin za ka ga bi ta farko ke da kaga wata biya da zai Allah shirya Allah ka nuna masa daidai mutane a gida ne. Alhaji, inda na fito maula gadan-gadan a gidan nan, a ce ka ki fitowa, na Allah ba a karewa bari sa kai. Daga zuwa kauye kawai sai ban sake kallon ka ba. Mai gida, bari kawai wallahi tallahi, ni ma ban so zuwan kauyen nan ba wallahi, dole ne ta kama wallahi. To shi kenan, Elbashiya. Ya uga. Ya ina magana aikin nan. Aikin nan mun gama gyara su. Yanzu sai wannan gonan ne dama muke so mu kai tare ko bayan isha idan an gama shi ba na so fa samu matsala aikin nan ni ba na so a maganan bayan shan nan in gane ai can dare nake so ai kada wani ma munafiki ya zo ya kalle ku a zo a kai ba matsala oga mun san hannun mu ne shi yasa ka kallon mu jin haka yanzu ma kai da fata muna da tambaya ina ne gidan Alhaji Ilyasu Malami ta samu ai yanzu nan na bar sakon kwana amma da sharadi in zaka ba kake ga da sharadi ana ma hakuri yara san da kake magana ka dinga gani sarau ga kake magana baka ganewa ne ina magi ne ta samu in za ba ni na magi karka da wannan kadan ne ba damuwa za ba ka da na magi kai ka ni ko ba bunda ina ne gidan Alhaji mun kare kan kwanan ta zaka ga wani gida mai yellow gate shine zubin gidan can ne gidan yanzu me kake so a baka yanzu na magi kawai na magi kake so ku raka mi
ina cikin wahala ba ba zan sake fitowa neman na magi ba sha daga gobe ko ina so in gani rabin gonan nan ba matsala in ma ya kama ne gaba ɗaya amma ni wallahi yau ga ina da magana akan wannan munafikin da ya zo ƙauyen nan sa mana ido yake wannan dan wahalan da Allah da Allah waye ne wannan kauya ba kan bar shi kawai Allah sai mun dudda shine kuma baka gaya min shi ba da na aika ya ga baka gaya mana ba yanzu nan za mu je da kai ko ana ƙauyen ne kawai ya tare ni kawai za mu je da kai da wani banzan magana to shikenan ba ya waye za mu kaddamar masa kawai za Dole mu ne gani za mu fada ba wa shi. wannan ba aikin gaba ne ni da shi za mu jiran mai wannan ba na gaba ne Za mu kai kawai yanka za ma ka biza. zanna ne To mu shi za mu kenan. jiran mai tunda ka ce za ka yi Abu aikin nan na bar ma a hannunka abu kadan ne zai ana kawo mu yankan ma abu kadan ne zai ana ba mu yankan ma biza ba za mu mai sani karka damu yau in nan za a je a shuka samun Za mai shi da sani. ba ta tsiro ina yau so a in nan kaddamar za a masa shuka batar da shi kawai karka yau damu in nan za a shuka ta saboda mu mun tsane yan sa ido shikenan ba To fa gayu dama ta samu ina gayu masu sanyin wanka irin haka ku garzayo Bang Road Ahmadu Bello Way wajen hall na El Hussein Multipurpose Hall wajen shago mai namba A5 Abdullahi Latest za ku samu kayan wanka kamar haka su agogo su jacket da su wanduna irin wannan har da t-shirt har da kuma takalma irin na gayu. Ku taho daidai shagon AB Latest mai namba A5 babu abin da bara ku samu ba na wankan gayu kamar yana da kuke kallo na yadda na fita dan gaye cancarancas hakan nan dai babu abin da bara ku samu ba sai kun zo guys. Ina kira ga ma'abotan sayan kayayyaki ma'ana elders wadda suke bukatan kayayyaki kama daga kan ma'aikata 'yan kasuwa da dai sauransu. Ku garzayo shagon AB Latest wadda yake daura da University of Suya wadda yake ƙasa da El Hussein Multipurpose Hall mai nomba 5 F5. Har ka bari a baka labari yana daura da University of Suya. Akwai kayan wanka daban-daban na elders domin kecere ni a ma'aikata ta gwamnati ko kuma a ofis ɗinka na kasuwancinka ko kuma wajen zuwa bukukuwa. Akwai takalma daban-daban, akwai agogo masu tsada, akwai kuma wanduna masu tsada kama daga kansu chinos, su jeans duka akwai a shagon AB Latest. Akwai agogo masu tsada, akwai huluna da manga ƙiran Maiduguri, akwai shadduna daban-daban duka a shagon AB Latest. Akwai kuma su t-shirt, su turare, akwai kuma zobe duka a shagon AB Latest. Kar ku sake a baku labari, ina mai tabbatar muku in dai a garin Mubi ne. Akwai takalma, feka, akwai kuma pounds, akwai kuma sneakers daban-daban duka a shagon AB Latest. Kamar yadda na ce kar a baku labari. Akwai kuma lens, kun san bayar da za a cancare ado ba lens. Shi ma akwai a shagon AB Latest kala daban-daban masu tsada. Kar ku bari a baku labari. Ni ma na zo shagon AB Latest na cancare wanka na. Ni ma zan garzaya wajen budurwata sai kun zo. wanda ya fi yanzu ya fi har da gayyata na in je in kalli gidan shi wanda ya fi nawa ni Allah da na so wanda zai yi fitowa al'amarin nan sai na ɗau mataki a kansa ba zan iya ba kai gaskiya dole ne ɗau mataki sosai akan wannan abu. wani magana ne wani wa'azi na zo maka karami kaɗan akan abun da yaron ka yake ciki. Rayuwa da kake gani nan ba komai bane. Ka gani mutane za su zo wajen ka baka zakka, baka sadaka, baka komai. Domin Allah ya ce ya baka ne ba wai don baya son wani ya baka ba, kuma ba wai don yana son ka akan baya son wani zai dauka. Dukiyar ne ya baka ne don ka nemi aljanna da shi. Domin Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta uhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Allah ya ce
imani ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so dan uwansa abin da ya so kansa dai kaga idan baka so dan uwanka abin da ka so kanka ba kaga imani ka bai cika ba, kaga imani ya bambanta akan yaron ka. Gaskiya yaro idan muna wucewa ya buge ni ina masa wa'azi bai san me yake ciki ba, sai sana zo in gaya maka ga abin da ɗanka yake ciki, ka yi baka sani ba, ta yi kuma ka sani ka bar shi shani ne. Ai mutane kuna da damuwa yanzu da ɗan nawa shine kuka samun ido, kai dai kawai ka zo ci da addini dai ba wai wani abu ne ya kawo ka dai kawai ka zo dai ci da addini dai. Mutum ɗaya kaɗai wani yaron da nake ji da shi amma an bi an sani a gaba da shi kun ishe ni a unguwan nan fa, amma zan san matakin da zan ɗauka ga mutum daga yayi kuɗi wannan ya zo wannan ya zo wannan ya zo to wallahi zan san matakin da zan ɗauka a unguwan nan. Alhaji kenan wallahi gaskiya nan dole a gaya ma saboda Allah ya ce ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ka sani ka sanar saboda kada in ganka kana daga cikin wani hali ka ce ai baka sani bane. Shi yasa na zo na gaya ma yanzu ya rage naka da kabi da karkabi zuwa wani wa'on ruwanka ne ka so ruwanka ne karka ɗauka. Ni da kace gani na ba ci da addini bane ya kawo ni, na zo in gaya ma gaskiya ne yanzu ya rage naka da kabi da kabi. Ba magana ba kaci ba magana ba wasi bane ga waka ba, to ka tafi ka bar min kofar gidana kan ran kai ɓace zunna. In arziki wannan ne ka je ka yi shi mana, da yanayin shi ne ma ka je ka yi shi inda sauki ne, ka tafi ka bar min kofar gidana. Canjawa na sana mu za nuna wannan cin mutuncin a garin nan ba damuwa rayuwa ne. Na je wajen Alhaji Adamu ne ya zo, na je masa wazi ya zazzage ni ya gama har da koni na. Alhaji Adamu ko? Nan ran da ya dawo daga Saudiya mun je zan wasa barka da dawo ya hanya. Mutumin ne titi gale mu. Kai, Allah wata ran ini Alhaji Adamu. Na mai mutu. Zai fi. A'a, ka masa wannan irin fata. Ka roki Allah ya shirye sa. Wallahi ina shiro ne da shiro. Amma